ga watan Disamba shekara ta 2011. Wannan shine kasar na tara daga cikin jeren giyar karatutukan littafin Al-Kaba'ir wallafar babban malami Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Qayyim az-Zahabi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a basu manta ba, mun kammala karatu dangane da Al-Kabiratul Ula Ash-Shirku Billah. Lepi mafi girma na farko a cikin wannan littafi da malamin ya kawo yace hada Allah da wani. Muka ji cewa me ake nufi da shirka? Waɗanne ayoyi ne da hadisai waɗanda malamin ya kwararo mana waɗanda suka yi tsawa da kuma tsoratarwa game da shirka? To a cikin sharhin da malam Abu Ubaida mashhur dan Hassan Ali Salman yayi wa littafin, sai muka ji yayo tsokaci daga cikin littafin Madarijus Salikin, ni kuma na ƙara ɗauko mana daga cikin littafin At-Tibbun Nabawi. Ƙarshe ya sake mana isharar littafin Adda'u wad-Dawa, duk waɗannan littattafai guda uku wallafar Al-Imamu Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim Al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Ƙarshe dai muka ji inda Ibn Al-Qayyim ya tsaya yana kwance mana zare da abawa dangane da al'amarin da ya shafi me ake nufi da shirka, waɗanne abubuwa ne ayyukan shirka, waɗanne abubuwa ne aƙidoji na shirka, waɗanne irin maganganu ne maganganun shirka, shin me ake nufi da yi wa Allah abokin tarayya? A nan ne karatunmu ya tsaya a cikin ainihin wato wannan littafi Adda'u wad-Dawa, a inda daga ciki har malam ya kawo bayanai dangane da cewa kaga gina masallaci akan kaburbukan annabawa da salihai da bayin Allah nagari, wannan na daga cikin ayyukan shirka, tare da cewa ita sallar da za a yi a cikin masallacin Allah za a yi wa, amma kuma bata halatta ba saboda akwai kabari a cikin masallacin, kamar yadda idan aka samu kabari a wuri haramun ne a zo a gina masallaci a wurin. Sai malamai suka ce idan wannan wa'azin ya isa gare ka a yanzu a halin ka riga ka gina masallaci akan kabari, ko ka kawo kabari ka aje cikin masallaci, sai a dubi wanne ne ya riga yi ɗayan, sai a gusar da shi wanda ya zo daga baya, ma'ana masallaci ne sai aka zo aka sa kabari a cikin shi, sai wa'azi ya bayyana gare ka cewa haka ba daidai bane. Idan wannan kabari ana ganin yanzu dadewar shi ta kai ya rididdige rididdigewar da za a iya ainihin tattake shi a shafe shi, to wannan babu laifi sai ai haka, sai a batar da surar shi shikenan a lullube shi. Idan ko ana ganin kabarin bai dade ba, yadda ana ganin kasusuwan wannan da aka rufe din har yanzu suna nan wanzansu, to abin da yake daidai shine sai a kwakule shi, sai a dauke shi sai a kai shi wata makabarta daga cikin makabartun musulmi sai a rufe shi. Wannan ita ce fatawar da malamai suka yi, kuma wannan abin shine kawai abin da ya wajaba akan duk wanda wa'azi ya je gare shi. Wanda ke neman ƙarin bayani dangane da gamsassu da kuma cikakkun bayanai dangane da wannan matsala ta hada kabari da masallaci, ko masallaci da kabari, ko kuma hukuncin yin sallah kusa da kabari, ko kuma akasin haka, ka samu wannan littafi mai suna Tahdhiru Sajid min Ittikhadhi al-Quburi Masajid. Wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu wanda ke bayani dangane da hadarin mayar da masallaci makabarta ko makabarta masallaci, tare da tattaro dukkanin shubuhohi da rudani da za a iya saka maka cikin kwakwalwarka domin a nemi karkatar da kai daga wannan ainihin wato wajibi wanda yake akan ka, shine nisanta masallaci daga ainihin makabarta, ko makabarta daga masallaci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sa'annan sai muka ji malam Ibn Al-Qayyim yayo mana ruwan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗanda ke tabbatar da tsinuwar da Annabi ya faɗi Allah ya yi wa Yahudu da Nasara saboda kadai suna mayar da kaburbukan annabawansu masallatai, da kuma irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mu wannan al'umma ya yi mana tsawa akan cewa dan haka kuma ina hana ku.
har muka zo inda muka ji wani hadisi da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake addu'a yake cewa ya Allah ina roƙonka kar ka maida kabari na wurin bauta wanda za a koma ana bauta mini Allahu akbar sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama karatu ya karatu ajiya a inda wata gaba wadda muke so mu sake maimaito ta daumin mu dauko karatu akai inda mallan yace wa qad haman nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama janibat tauhidi a'zama himayatin hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kiyaye ya bada muhimmancin tsaro dangane da bangaren tauhidi mafi girman tsarewa manzon Allah ya kasa ya tsare bai sassauci ba ko kadan dangane da abin da ya shafi bangaren tauhidi hatta naha an salati tatawwu'i lillahi subhanahu inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha har sai da takai manzon Allah ya hana ayi sallan nafila ga Allah a lokacin da rana ke fitowa ko kuma sadda take faduwa la'alla yakuna dhari'atan ila tashabbuhi bi'ibadi shamsi yasjuduna laha fi hatain alhalatain badan kuma ba kai musulmi da zaka yi nafila lokacin da rana za ta fito ko kuma lokacin da rana za ta fadi wadannan lokuta ne wadanda masu bautar rana suke faduwa su ne mata ibada su ne mata sujuda to dan kar kai kama da aikin su ya zaman aka ganka a ga a kai ma kana sujuda a wannan lokacin da masu sujuda ga rana suke ka ga aikin ku ya saje tare da cewa fa kai dan Allah kake kuma irin sallar da kake ba irin ta ce suke ba amma annabi ya hana ka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wasadda dhari'ata bi amna'a min as-salati ba'da al-'asr was-subh li-ittisali hatain al-waqtain bil-waqtain alladhain yasjudu al-mushrikuuna fihi ma li-shams haka kuma manzon Allah ya toshe kafar ta hanyar hana yin sallah a bayan sallar al-'asr da bayan sallar asuba saboda yadda waɗannan lokuta suka yi daidai da lokacin da masu bautar rana suke mata sujuda in za ta fito ina fata an gane jama'a kun ji wannan fa ibada ce ga Allah ko kadan a daidai sanda za ka yi ibadar ga Allah ba fa ita ranar kakewa ba Allah kakewa ibada ce ga Allah a daidai lokacin da kake wannan ibadar ga Allah ba fa wani gunki ne ka tasa a gaba ba maiwa ma kai baka san cewa masu bautar rana su ne mata sujuda a lokacin ba amma duk da haka aka ce kar kai maiwa ma ba su a garin ku irin nau'in balle a ce kai kama da su amma aka ce kar kai dan kar aikin ku yayi kama da juna wa amma sujudu li ghairillah ita ko yin sujuda ga wani wanda ba Allah ba faqad فقال من زن الله تشواي صلى الله عليه وآله وسلم لا ينبغي لأحد أن يسجد لأحد إلا لله بكما تشواني وواني سجودا بسيدي إن الله ني الله ني كوي يكماتا يچنچنتا يداتي دا أيمش سجودا wannan hadisi kama yadda muka bayyana ainihin wato ajiya hadisi ne kyakkyawan hadisi wanda al-Imam Ibn Hibban ya ainihin fitar da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam to ka duba yadda hadisin yazo da cewa la yanbaghi li ahadin bai kamaci wani yawa wani sujuda ba malai ya ce wa inna ma taji'u la yanbaghi fi kalamillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lilladhi huwa fi ghayati limtina'i shar'a idan har ka ji layan bagi ta zo a qur'ani ko a hadisi to nan fa an kai matuƙa ne wajen hana wannan abun a shar'ance sai a ce bai kamata ba ka qaulihi ta'ala kamar yadda Allah madaukakin sarki yace wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada ai bai kamaci Allah mai rahama a ce ya dauki dan wani ya mayar da shi nashi ba ma'ana danganta da ga Allah madaukakin sarki imma a ce Allah ya haihu kamar yadda kafiran mushrikan larabawa ke cewa wannan cin mutunci ne ga Allah kamar yadda kristoci da nasara su kuma suke cewa a ba wai haihuwa Allah ya ba biologically a wani ne ya haihu sai ya dauki dan ya mayar nashi a can Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallah wa innahum lakathibun na daga cikin karerayin su da suke mushrikai da suke cewa Allah ya haihu
wai mala'iku ƴaƴan Allah ne ƴan mata Allah ya haife su biologically to wannan ƙarya ce Allah ya ce ƙarya suke yi sannan sai kuma wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada masu cewa Allah ya dauki da daga kristoci da yahudu ba cewa suke ya haihu ba cewa suke idan wata saliha kamar maryam ta haifi da nagari kamar isa to sai Allah ya mai da wannan dan nashi shine ittikhaz haka idan aka samu wani salihi cikin bayin Allah kamar uzairu Allah ya gana gartar shi ta kai matuka sai ya juye shi daga bawa sai ya mai da shi ya dauke shi a da dan haka aqidar masu cewa Allah yana da da tana bayyana a bangarori biyu ne ko dai masu cewa Allah ya haifi ƴaƴan ne ko kuma masu cewa wani ne ya haifa Allah ya gana gartar dan ya mai da shi nashi shine anan Allah yake cewa ai bai kamata a ce Allah madaukakin sarki ya dauki dan wani ya mayar nashi ba wa qawlihi da kuma inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma allamnahu shi'ra mu ba mu koya wa Muhammad waka ba sallallahu alaihi wa sallama wa ma yanbaghi lahu kuma waka bata dace da shi ba kaga mummunan abu ne a ce wannan qur'ani da annabi yake karantawa ba komai bane sai waka yi waka aiki ne na ashararai da tantirai to waka bata dace da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa qawlihi da kuma inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma tanazzalat bihi shayatin kai ba fa shedanu ne suka saukar da alqur'ani ba wa ma yanbaghi lahum yo ai bai kamaci shedanu ma a ce su suka saukar da qur'ani ba dan bai dace da su ba wa qawlihi anil malaika da kuma maganar da Allah ya fadi game da malaiku da yake cewa ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya ya Allah bai kamace mu mu dauki waninka daga cikin waliyai mu rabu da kai ba jawabin malaiku kenan wadannan misalai da Ibn al-Qayyim ya kawo fa ya kawo ayoyi ne na ainihin alqur'ani dan ya daure wancan hadisi dake cewa la yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin bai kamata wani yayi wa wani sujuda ba to dan karka dauka ce ah to ai ce waye bai kamata ba kawai ai abin mai sauki ne sai yace kai ka san larabci kuwa a larabcin aka ce la yanbaghi to magana ta yi muni ne ai kaza bai dace ba san ba mutuncin ka bane ma kaza saboda haka yin sujuda ga wani in ba Allah ba to bai dace ba bai halatta ba kuma bai cancanta ba danyen aiki ne jama'ar musulmi kun ji karshen wannan fasli wanda al-Imam Ibn al-Qayyim ya kulla shi ya ce mishi faslu ittikhadhi ma'budin ma Allah me ake nufi da daukar wani abun bautawa tare da Allah kaji ashe a lokacin da zaka zo kana sallah a masallacin nan dan Allah amma ya zama masallacin akwai kabarin wani a ciki to wannan da ke ciki din tare da cewa Allah kake wa sallar amma ka dauke shi ya zama abokin tarayya a lokacin da zaka zo kana sallar nafila lokacin da rana ta tafi za ta fadi ko ta taho za ta fito da safe ko da yamma Allah kake wa sallar nafilar amma da yake wannan lokacin yayi daidai da wasu dake sujuda ga rana to sai aka hana ka domin in kai to kai ma ka dauki wani kenan tare da Allah a matsayin abun bauta idan kun fahimci wannan ma'anar ina kuma ga wanda yake asalatan shi dama ya shiga masallacin ne dan yayi sujuda ga kabarin in ya zama wancan yayi laifi Allah yayi wa sallah a masallacin da yake da kabari amma an ce yayi laifi ya dauki wani abokin tarayya tare da Allah kenan ina kuma wanda shi dama ba Allah ya shiga yayi wa sallah ba wannan kabarin ya shiga yayi wa sallah na fatan jama'a ku fahimci hikimar kulla faslin ya kulla faslin ne dan ya bayyana maka me ake nufin daukar wani abun bauta tare da Allah abin ya wuce yadda kai kake zato shine kana bauta Allah kana bauta wani yace abin ya wuce nan a ka bauta wa Allah a wurin da ake bauta wa wani wanda ba Allah ba shine ma'ana ta farko ta ittikhadhu ma'budin ma Allah
fakaifa bittikhadhihi asalatan. Sayyidina Umar a jahiliya ya taba alƙawarin zai je yanka raƙuma a wani wuri wanda zai yi sadaka. Yau sai gashi ya musulunta, yace wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taba alƙawarin zai je ya dibi rawasu raƙuma ya yanka su a wani wuri wanda ake ainihin zai yi sadaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi, a wurin akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bautawa, kaga fa Allah zai wa. Amma sai da Annabi ya ce, a wurin akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bautawa, ya ce a'a. Akwai wani qurbani, akwai wani baiko da ake, akwai wata kalankuwar shekara da ake da nufin ibada a wurin, ya ce a'a. Ba komai a wurin, eh ka tabbatar, eh to je ka kai. Tare da cewa Allah fa zai je ya yanka, ma'ana kenan idan ya zama wannan kwata ana yanka na tsafi a cikinta, to bai halatta a zo a yi yanka da musulmi za su ci ba kenan. Tare da cewa yankan musulmi ne za a yankawa da sunan Allah, saboda Allah. Idan ya zama wannan wuri ne da matsafa da 'yan tsubbu da 'yan bori suke yanka dabbobin da suke tsubbu da bori da bokanci da su, bai halatta kai musulmi ka kwantar da kaza ko zakara ko zabo ko rago ka yanka a wurin, saboda Allah, dan aqiqa ko dallayya ko kuma dan asiyawa da musulmi naman ba. Idan kai haka fa ittakhadhta ma'allahi ma'budan ghayrahu. Dan na san da yawanci ba a fahimci wannan ma'anar da ta sa Ibnul Qayyim ya kulla babin ba, musamman karatun an karashe shi ne lokaci ya kure jiya, shi yasa na dauko mana, dan haka kowa ya fadaka da wannan ne. Malamai suka nuna hadarin da ke tattare da masallatan da ake yin shirka a ciki da masallatan da ake bid'a a ciki, kamar kidan mandiri da rawan mandiri da makamantansu. Al-Imam Ibn al-Hajj a cikin littafin shi Al-Madkhal yake cewa, idan aka kada mandiri so daya a cikin masallaci ko aka yi rawan mandiri so daya akan wata tabarma, yace in aka yi sallah a wannan masallaci sallar ba ta yi ba, har sai an rusa masallacin, an kwashe kasar da ke gina ta masallacin, an kwakule foundation da DPC da ke masallacin, an kawo wata kasa an yi ciko, sannan an hada wani gini, sannan a yi sallah Allah ya karba. Haka yace tabarmar da aka yi rawar mandiri a kanta, idan aka yi wa Allah sallah, Allah ba zai karba ba har sai an cire ta, an kawo wata tabarma an dora a wurin. Me yasa? Saboda an yi wani abu wanda ba na Allah ba, to bai halatta kuma a zo a yi wa Allah nashi ba. Kar ku manta da wani hadisi da cikin karatu ya karatu, a jiya muka karanto shi, inda Allah madaukakin sarki ke cewa ana aghna shuraka'i ani shirk, daga cikin duk waɗanda ake wa shirka to ni na wadata, bana buƙatar shirka, bana buƙatar a hada ni da wani. Faman amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi fa huwa lillazi ashraka bihi wa ana minhu bari. Wanda diye mun wani aiki ya hada ni da wani a cikin wannan aikin, to na barwa wanda ya hada ni da shi, ni na barranta, ba ni ba wannan aiki. Kun ji jama'a? Dan haka ku rinka fahimtar yadda malaman sunna suke fahimtar nassoshi. Kar ya zama kwanyar da ke cikin kanka ba kwanya ba ce, tarin majina ce. Daga wannan babin ake buƙatar ka yi kyakkyawar fahimtar me ake nufi da ittakhadha ma'allahi ahada. Shi ne ka bauta wa Allah a wurin da ake bauta wani Allah. Ka bauta wa Allah a daidai lokacin da masu bautar wani Allah suke, ka saje da su. Ina kuma ga wanda tun farko ba Allah ya nufa ba? Hadha al-kafiru bi'ainihi, amma al-mushrik huwa alladhi ittakhadha ma'allahi ilahan ma'ahu. Shine yana bauta wa Allah tare da waɗanda su ba Allah suke bautawa ba. Yana bautawa Allah
a inda ake bautawa wani wanda ba Allah ba. Wannan karin bayanin jama'a ku karanta shi a cikin littafin Taysir al-Aziz al-Hamid sharhin kitab at-tauhid na Malam Sulaiman dan Muhammad dan Abdul Wahab, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Na haka jama'a kun ji wannan ajiya akwai alƙaura da muka yi wanda zamu cika su insha Allahu ta'ala bayan ainihin wani hadisi wanda malamin da ya kawo shi yayi isharar shi, nace asalin wannan hadisin hadisin matan annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala anhunna. Wannan hadisi yana nan a cikin sahihul bukhari jama'a, haka yana nan a cikin sahihu muslim, al-imam an-nasa'i ma ya ruwaito shi, haka al-imam abubakar ibn abi shayba, al-imam ahmad da al-imam abu awana dukkanin su sun ruwaito shi, haka nan al-imam ibn sa'ad ya ruwaito shi, babban malami al-imam al-allamatu sarraj ya ruwaito shi shima a cikin kitabul musnad. Baihaqi da bagawi dukkanin su sun ruwaito wannan hadisin daga as-sayyida uwar mu'minai aishatu siddiqa radiyallahu ta'ala anha qalat tace lamma kana maradun nabiy sallallahu alayhi wa alihi sallama tadhakara ba'dun nisa'ihi kanisatan bi ardil habasha. Yayin da manzon Allah ya rashin lafiya ta ajali, wasu matan shi suka yi hirar wata coci wadda suka gano a kasar Habasha, wato kasar Ethiopia, yuqalu laha Maria, sunan wannan coci Maria. Wa qad kanat ummu Salama wa ummu Habiba qad atata ardal Habasha. Dama matan shi guda biyu da ummu Salama da ummu Habiba sun taba zuwa kasar Habasha. Yau ya kwanta rashin lafiya sai suka tuno wata coci da suka gani a lokacin waccan tafiya. Fadhakarna min husniha wa tasawiriha, suka yi tahira, wance kin tuna cocin nan, kai cocin nan ta hadu, cocin nan tana da kyau, kai ta sha fenti, ta sha ado, ga kyale-kyale, ga hotuna, ga mutum-mutumi, ga suka yi ta yabo suna fadin kyawu da hotuna. Qalat Aisha ta ce farafa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ra'asahu, manzo Allah na jin haka yana kwance fa bai da lafiya sai ya daga kanshi. Fa qala sai ya ce ulaika idza kana fihim ar-rajul salih, wadannan kristoci da yahudawa da kuka ga cocin su kyakkyawa da hotuna da gumaka da mutum-mutumi a ciki, idan mutumin kirki ya rasu a cikin su banau ala qabrihi masjidan, sai su gina wurin yin sujuda akan kabarin shi. Idan aka ce masjidan, karka fahimci masallaci irin masallaci namu na musulmi, abinda ake nufi da masjid anan ita ce church din, wurin sujuda su, sai su gina wurin yin sujuda. Summa sawwaru tilka suwar, sannan sai su koma su bi su zana waɗannan hotuna su makala a cikin coci, ko kuma su bi su waɗannan mutum-mutumai su kakkafa a cikin cocina. Ulaika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyama, waɗannan su ne a shararan halitta ranar alkiyama a wurin Allah. Lalatattu, tambaɗaɗɗu, tsinannu, waɗanda suka yoɗe ba su da albarka ko kaɗan a wurin Allah ranar alkiyama, su ne waɗanda ke gina kabari su saka a cikin masallaci, ba dan komai ba saboda mutumin kirki ne ya rasu. Qala al-Hafiz ibn Rajab fi Fath al-Bari, babban malami al-Imam al-Hafiz ibn Rajab al-Hanbali ya faɗi a cikin Fathul Bari. To anan aka ce Fathul Bari ba Fathul Bari wanda ka sani sharhin Bukhari ba, a'a, malamin mai Fathul Bari sharhin Bukhari shi ma yana da nashi Fathul Bari din kuma sharhin Bukhari, shine al-Imam al-Hafiz ibn Rajab al-Hanbali, shi almajirin Ibn al-Qayyim ne, kuma shi malamin Ibn Hajar ne mai Bulughul Maram, malamin shi yayi sharhi, shi ma yayi littafin sharhi babu lafi. Innama abin da ya faru mujalladi 8 kadai aka samu daga cikin nashi aka buga, yana daga cikin sharhohin da muka gabatar lokacin da zamu fara karatun Sahihul Bukhari, cewa in bukata ta kama zamanin kadakkowa. Sharhi ne wanda ya yi shi a bisa tsarin da ya sharhin arba'una hadith wanda ya sanya wa jami'ul ulumi wal hikam, yana tsayawa yana kwance zare da abawa na littafin Sahihul Bukhari, amma ya fi bada muhimmanci dangane da matsalolin aqida
da mas'alolin da suka shafi fiqh. Barkaji da yazo kan wannan hadisi yace hadha alhadith, kaga shi wannan hadisi na as-sayyida Aisha yadullu ala tahrim bina'il masajidi ala quburi salihin, yana nuni ga haramcin gina masallatai akan kaburbuka na mutanen kirki. Wa taswir suwarihim fiha, kuma hadisin yana nuna cewa haramun ne a dauki hotunan mutanen kirki a saka a cikin irin waɗannan masallatai, kama ya fa'aluhu nasara, kama yadda kristoci suke yi. Wala raiba, malam ibnu hajar yace babu, ibnu rajab yace babu shakka, anna kullu wahidin minhuma muharramun ala infiradihi, kowane ɗaya daga cikin biyun shi kadai kadai haramun ne. Sai ce fa taswiru suwarul adamiyyin, daukar hoton yan adam ya harumu, haramun ne a cikin addinin musulunci. Wa bina'ul quburi 'ala al-masajid binfiradihi yahrumu, gina kaburka akan masallatai kuma haramun ne. Kama dallat alaihi nususun ukhar, kamar yadda wasu nasushin suka nuna mun karanta su. Yace ya'ti dhikru ba'dha, ambatan wasu daga cikin su zai zo. Qala ibnu rajab yace wat tasawiru fil allati fil kanisati allati dhakaratha ummu habiba wa ummu salama kanat ala alhitani wa nahwiha, kaga hotunan nan da waɗannan mata na annabi suka ce sun gani a cikin cocina, waɗannan hotunan fa a jikin bango ne suke, sai kuma a jikin wasu abubuwa kamar takaddu da labulayi. Wa lam yakul laha dhillun, ba masu inuwa bane, wato ba ma hotuna ne waɗanda zaka iya cewa statues, mutum mutumi ko gumaka ba. Fataswiru suwar ala misali suwaril anbiya'i was salihin littabarruki biha, zana hotuna, hotuna irin na annabawa da hotuna irin na mutanen kirki dan neman albarkar su, wal istishfa'i biha, da kuma neman ceto da neman tsari da su, yahrumu fi dinil islam, haramun ne a cikin addinin musulunci. Jama'a, wannan littafin yana fadin wannan magana yau shekara 600 da wani abu da rubuta shi fa. A zana hoto domin neman tabarruki, a zana hoto don istishfa'i, cewa ai in akwai hoton shehi kaza a kofar shago kaza barayi ba za su balle ba, ai mota kaza ba za ta knock ba in an yi hoton shehi kaza an sa a jikinta, ai barayi ba za su iya sace ta ba. Wannan gashi ya ce a cikin addinin musulunci haramun ne. Allahu akbar. Allah ya ji kan Alqadi Abubakar Mahmud Gumi. Yau fiye da shekara 30 da ta wuce, yan izala sun fara daukan hoton shi suna makalkalawa a jikin motoci, ya ce ahir a bari, ya ce ya saba ma addini. Allahu akbar. Amma fa kar ku manta lokacin siyasa ce, suwana sun sa, mu ma bari mu sa. Malam ya ce a mu ba yan siyasa addini bane, nahnu ahlu tauhidi wat taqwa, nahnu ahli littiba'i was sunna, bi muke yi mu, ba wai kawai duk abin da muka ga wani yayi dan ya bata mana rai mu kuma bari mu yi don mu bata mishi rai, ko da zai bata wa Allah rai ba. Kalla thumma kalla. Saboda haka ku ji a sanya hoto don neman albarkar wannan mai hoton, da neman ceto ko neman tsari da wannan hoton. Yace a cikin addinin musulunci haramun ne. Wa huwa min jinsi ibadatil awsan, kuma nau'i ne daga cikin nau'ukan bautar gunki. Wa huwa alladhi akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine fa annabi ya bada labari cewa anna ahlahu shirarul khalqi inda Allah yawm al-qiyama, masu yin haka a shararan halitta ne a wurin Allah ranar al-qiyama. Allahu akbar. Kun ji yadda malaman aqida suke jawabi jama'a. Alqalamin shi bai kame ba, sai yace wa taswiru suwar litta'assi bi ru'yatiha, daukar hotuna a makalkala su domin jin daɗi in ana kallon su, entertainment pictures. Ina yan boko masu cika falo da hoto, ya dauko hoton gyati mashi shekara 30 ta wuce ya makala, ya dauko hoton tsohon shi ya makala a office. Me yasa? Litta'assi bi ru'yatiha, saboda a samu jin sanyi a ji daɗi. Sai a ce these are entertainment pictures.
kai dan boko kai asara ka tuba. Ina fata an gane. Aw litanazzuhi bidhalika, ko kuma dan samun kwanciyar hankali da natsuwa. Wai matar shi ce da suka yi soyayya shekara kaza amma ta rasu. Dan haka kullun in ya ga hoton sai ya zo ya dan rimsa ido sai ya dan zubar da hawaye. Oh, you are wrong and you must be. Wattalahi da kuma dan holewa a sa hoton yan mata ne ko a sa hoton su jugunu ko kunfu ina yan gayun 1970s da 1980s ko kuma a Bob Marley ko Wila duka saboda dai mutun ya ji yaya ne yau fa sai ji shi zanzan haka masu sa background a jikin handset ko a jikin ainihin shasha ta computer ko a jikin screen na computer. It is the same thing. Ba bambanci dai ne. So da kana sa hoton matarka ne a jikin kaza ko hoton ƴaƴanka ko hoton kaza duka haramun ne. Don in ma kana sawa litta'asi bi ru'yatiha aw litanazzuhi bidhalika aw litalahi duka haramun ne. Yace muharramun haramun ne. Wa huwa min al-kaba'ir yana daga cikin al-kaba'ai. Manya manyan zunubai masu jawo bala'i. Wa fa'iluhu kuma duk mai aikata haka min ashaddin nasi azaban yawmal qiyama na daga cikin waɗanda za su fi kowa ɗanɗana kudar su a ranar alkiyama. Fa innahu zalimun domin shi mugu ne macuci ne azzalimi ne mumassilun bi af'alillahi allati la yaqdiru ala fi'liha ghayruhu yana kwaikwayen ayyukan Allah wanda ba wanda zai iya sai Allah. Wa innahu ta'ala laysa kamithlihi shay'un shi kuwa Allah babu wani wanda yake kamar shi la fi zatihi wala fi sifatihi ko a zatin shi ko a sifofin shi wala fi af'alihi ko kuma a ayyukan shi subhanahu wa ta'ala tsarki da daukaka sun tabbata ga Allah. Kun ji maganganun da al-Imam al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali ya yi a cikin littafin nan nashi Fathul Bari sharhin Bukhari. Allahu akbar. Jama'a kun ji waɗannan maganganu da muka karanto muku. Ya rage in kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Sai kokarin kiyayewa. Iyakar ta kenan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai alƙawari na gaba da muka ce za mu cika. Idan ya tabbata waɗannan hadisai kamar yadda muka faɗe su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tsinuwa da tsinuwar Allah. Ya yi hani da hannun da Allah madaukakin sarki ya akan a gina masallaci sannan a zo ai kabari a cikin shi. Ya aka yi yau ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tsakiyar Madina a cikin tsakiyar masallacin kuma ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun fi sahabbai ilimi ne da suka dauki Annabi suka saka shi a tsakiyar masallacin? Kun fi sahabbai tsoron Allah ne? Kun fi sahabbai sanin waɗannan hadisan ne? Yaya aka yi da Annabi ya mutu suka saka shi a cikin masallacin shi? To a ƙashin gaskiya saboda Allah ba haka tarihin yake ba. Shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana haɗe da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama katanga ce kawai ta raba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwanta rashin lafiya kullun sai yana cewa aina ana gad gobe ina nake ne. Sai matan nan sai suka haɗu sai suka fahimci har yanzu ya kosa ne ya isa ɗakin Aisha. Allahu akbar. Da yake mata ne masu kaifin basira ba dumbaye ba masu kwakwalwar majina sai suka tsaya suka ga to tunda dai har sun fahimci ya fi sha'awar ya kai ga ɗakin Aisha a haɗu mana a kai shi ɗakin Aishan ya zauna ya yi jiya. Yau shi yau ana kwasan shi a kai ɗakin wance gobe a kai gidan wance gata a kai gidan wance shi kuma kullun yana cewa gobe ina nake ne jibi ina nake ne ya kosa ya kai ɗakin Aisha sai suka ce a tattaro a kai shi can sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai suka haɗu suka zo suka ce ya manzon Allah mun yanke shawara cewa za a kai ka ɗakin Aisha. Manzon Allah ya yi farin ciki da wannan abu. Haka ake son mace ta zama fatina ta zama mai basira ta rinka rusko abu ba sai an buɗe baki an ce mata ba. Saboda haka da suka kai shi yana nan yana jiya a ɗakin as-sayyida Aisha
Allah madaukakin sarki ya dauki ran shi lokacin da ainihin ya rasu sahabbai suka koma cikin masallaci suka koma suna tattaunawa ina za a rufe shi wasu suka ce a koma da gawar shi makka can ne garin su wasu suka ce a akai shi ga makabarta nan tsallaken gidan shi nan ya kafa a Madina a rufe shi sai Abubakar ya ce to ni da annabi ya gaya min cewa su annabawa duk inda Allah ya dauki ran su to anan yake so a rufe su Allahu akbar kaji Allah yana so a rufe manzon Allah a dakin as-sayyida Aisha uwar mu'minai dan haka Allah ya dauki ran shi anan shi yasa a bisa bakin ta mawakin ta yake cewa kubidan nabiyyu wa mata baina tara'ibi fa hasbi bi hadha mafkharan wa kafadiya wal baitu baiti wal makanu makani tace an dauki ran annabi yana tallafe Allahu akbar annabi yana tallafa a hannunta haka a lokacin ya shiga cikin gargara baki ya dinke ba magana sai dan uwanta ya shigo da aswaki sai ta ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yana sha'awa sai ta fahimci yana sha'awar aswakin sai ta karba sai ta gutsura sai ta tauna da ya laushi sai ta sanya mishi a baki yayi aswaki ya goge bakin shi kaga ita ma Aisha fatina ce rashin lafiya ya kai rashin lafiya ba zai iya magana ba amma da aka shigo da aswaki da ta ga ya kullara ido yana kallo sai ta fahimci yana so amma ba zai iya magana ba sai ta karba sai ta gutsura ta tauna sai da ya laushi sai ta sa mai a baki yana gama aswaki sai ta ji da yana cewa ilal rafiqil a'la ilal rafiqil a'la ilal rafiqil a'la Allah na zabi in taho gurinka Allah na zabi in taho gurinka shikenan daga nan sai ya cika sallallahu alaihi wa sallam aka zo aka kwantar da shi akan gadan aka jawo saubu hibra wani bargo haka sakakke aka lullube shi to shine bayan didda gama wannan shawara cewa za a rufe shi sai aka zo aka dage shi aka cire gadan aka haka kabari a nan tsakiyar dakin aka rufe shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to tun daga sadda aka rufe shi a wannan daki sai as-sayyida Aisha sai ta samu wani daki a cikin gidan sai aka rufe wannan daki in kaga an bude sun zo ziyarar shi ne su yi mishi ainihin sallama da salati saboda haka kaga kenan a ina aka rufe shi a cikin gidan shi a dakin matar shi ba a cikin masallaci ba to da tafiya tayi tafiya ana nan Abubakar as-Siddiq ya kwanta ya rasu sai aka zo aka rufe shi daga bangaren kafafuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kuma yamma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su malamai Hausawa suka ce wai dalilin da yasa Bahaushe ke kiran Abubakar gharba kenan ai kubida abubakrin gharban nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ai an rufa abubakar ne yamma da ainihin annabi shi yasa sai a ce wa abubakar garba wannan malaman Hausa dai suka faɗa mana a karatun soro ko haka ne ko ba haka ba dai gashi nan dai haka suka rakkaba wallahi almusta'an me ya biyo baya ana nan sai wurin da ya rage na mutum guda ne As-sayyida Aisha ta aje wa kanta ran da Umar ya samu wannan musiba ta an yanke shi ya tabbatar mutuwa zai yi to burin shi kwadayin shi shine a rufe shi ga kabarin masoyan shi guda biyu annabi sallallahu alaihi wa sallama da Abubakar as-Siddiq shi kuma ya zama gashi to amma daki na Aisha ne sai ya ce aje a kira Abdullahi dan Umar Abdullahi ya ce na'am tafi ka je ka samu Aisha kace mata Umar na gaishe ta kakkace sarkin mu'mina yace fa innal yawma lastu amiral mu'minin yace saboda yau rawani ya zube ba ni ne amirul mu'minin kace mata Umar mutumin nan Umar abokin mijinta abokin babanta yana roƙon arziki ta bada izini a ɗakin ta Allahu akbar alife shi kusa da abokan shi sai ta ce da na tattaluwan nan wuri ga kabarin ubana ga namijina ni kuma a sa ni kusa da su amma wallahi tunda Umar na so na ban mishi
Umar na kwance cikin jini sai aka ce ranka ya dade ga Abdullahi nan ya da sai ce ku daga ni me ta ce sai ce ai ta ce ta yadda sai ce alhamdulillah yace ba ni da wani buri da ya rage in ba wannan ba yace amma me yiwa ta ga kwarjinin rayuwa ta ne idan na cika ku je ku sake samun ta da gawa ta ku je kofar gida da gawa ta ku ce ga Umar na sallama ranki ya dade uwar mu'mine yana roƙon arziki alrife shi a ɗakinki a kusa da abokan shi in ta yadda yace ku kai ni ku rufe ni in bata yadda ba ku kai ni inda ake rufa kowa jama'a kun ji shugabanni masu adalci ƙaryar banza ƙaryar demokuraɗiyya ƴan iska kuzo kawai kuna cewa wai za a yi wani adalci har abada demokuraɗiyya ba za ta yi adalci ba har abada ƙaryar banza ce ƴan iska kawai taron mashaya ta ba ƴan caca ina fata an gane in har ana son adalci kawai a ɗauko ƙur'ani da sunna yaya salaf suka yi kawai shi ne amma duk wannan hayaniya ta yin iska knock za ta yi wasu ƴan giya su shawo burkutu su zo su kaɓe su ƙasa duk ta hargitse ƙarshen alewa ƙasa iyakarta kenan ba gyara karka ce wai gyara zai zo gyara ba zai taɓa zuwa there will never be solution in democracy gashi nan ba America ne rubuta littafi gashi nan muna da shi a library the end of democracy yace ƙarshen demokuraɗiyya ya zo me yasa yace tunda ta yi ƙarfi to ta rushe kenan ka duba ka gani the end of democracy ka je ka karanta littafi akhbaru umar the stories of umar labaran umar ka ji inda shugabanni adilai suke ka ji kabari ne fa za a rufe shi a ɗakin wata talaka cikin talakawan shi madadin a kama ta a kulle ta sai an rufe shi tukuna ma sannan ai mata duka a sako ta tana ta kanta ne amma ce in an ɗauki gawar shi a je kofar gidanta a ce ga Umar na sallama ranke dade izinin nan yana nan ta ce ai na ba da izini aka ce a'a shi yace mai yuwa rayuwar shi ce ta miki kwarjini kika ce kin yi izini amma yanzu gawar shi kin san ba komai bace ta ce ta ba da izini shine aka rufe shi shine babban malami mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alfazazi al-andalusi al-gharnati yake cewa salatun wa taslimun ala qabri ahmada wa qabri abi bakrin wa qabri abi hafsi yace Allah ya dadin tsira da aminci ga kaburbukan nan guda uku da kabarin annabi da na abubakar da na abu hafsi shine umar ibn al-khattabi jama'a kun ji tarihin waɗannan kaburbuka guda uku ana nan wata rana an zo sallar azhar ko al-asr kawai sai musulmi sai su ga kafa ta leko ta cikin katanga sai aka watse wai dan mu tabbatar maka cewa ba a cikin masallacin aka rufe shi ba a cikin ɗakin aka rufe Umar shine daga jikin bango bangon da ya hada masallacin da gidan ana nan wata ran ashe kabarin ya huje katangar ta huje sai ga kafar Umar ta leko sai aka kwasa a nakare kowa ya watse sai Abdullahi dan Umar yace ku dawo ku dawo yace kafar baba na ce kafar Umar ce yace ba kafar annabi ba ce yace ku dawo ina fata an gane to duk wanda yake nuna maka duk a wannan zamanin ba a cikin masallacin aka rufe shi ba ko kun fahimta to menene ya faru kaga wani littafi shi ma yau shekara 600 da wani abu da rubuta shi don me littafin ya rasu a cikin shekarar hijira na da 744 ka buga 1433 minus 744 ka buga ka ga nawa zai baka ya rasu hijira na da 744 gashi sunan shi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi sunan littafin As-Sarimul Munki fi Radd ala Subki takobi mai dafi mai guba game da raddi akan Subki sanda Ibn Taymiyyah ya rasu sai suka koma su ne mai sharri suka ce Ibn Taymiyyah ya hana a ziyarci kabarin annabi ya ce wanda ya ziyarci kabarin annabi ya zama kafiri
wannan yaro yana matashi shekarar shi 32 lokacin shine ya rubuto raddi yace su biki ƙarya kake Ibnu Taymiya malaminmu ne mu muka zauna gaban shi mu muka koyi karatu abinda kake fade ƙarya kake ga abinda ya fadi shekara 689 da rasuwar shi kun ji gashi wannan malamin a cikin wannan littafin ya ba da duk wani tarihi da duk wata amsa da zaka nemi ka ainihin wato jita dangane da wannan mas'alar amma ya dauko tarihi ne mai tsawo wannan tarihin masu wadannan tafai tahdhirus sajid da mukhtasar na tahdhirus sajid sun takaita shine nake so da ike wa'azi muke yanzu mu takaito maka amma kuma zamu maka isharar littafan da zaka koma ka tattauna ka karanta ka ji shin idan wadannan hadisai da annabi ya hana a hada kabari da masallaci gaskiya ne ya aka yau ga kabarin annabi a cikin masallaci a cikin masallacin shi kuma a Madina malan yace wa amma shubhatu thaniya wa hiya anna qabra nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi masjidihi kama huwa mushahadul yawm walau kana dhalika harama lam yudfan fihi tambayar da ita ce da a ce gaskiya ne ba kyau a sa kabari a cikin masallaci ya akai gashi yau dinnan muna ganin masallacin annabi yana dauke da kabarin shi wal jawabu malan yace amsa anna hadha wa in kana huwa mushahadul yawm fa innahu lam yakun kadhalika fi ahdi sahabati radiyallahu anhu ko da yake haka ake ganin abin a yau amma ba haka abin yake ba a zamanin sahabbai fa innahum domin su sahabbai lamma mata sallallahu alayhi wa alihi sallama dafanuhu fi hujratihi allati kanat bi janibi masjidihi da annabi ya rasu sun rufe shi ne a dakin shi dakin da yake a gefe masallacin shi wa kana yafsilu bainahuma jidarun fihi bab akwai kofa tsakanin masal akwai katanga tsakanin masallacin da ainihin gidan da dakin har ma a jikin katanga akwai kofa wadda annabi sallallahu alaihi wa sallama kana sallallahu alaihi wa sallama yakhruju minhu ila almasjid ta wannan kofa annabi yake fitowa daga cikin gidan shi sai ya shiga masallacin wa hadha amrun ma'rufun maqtu'un bihi 'inda al-ulama'i wa la khilafa fi dhalika bainahum wannan al'amari ne wanda duk malamai sun amince da shi babu wani sabani wa sahabatu radiyallahu anhum hina ma dafanuhu sallallahu alayhi wa alihi sallama inma fa'alu dhalika kay la yatamakkana ahadun ba'dahum min ittikhadhi qabrihi masjidan kama sabaqa bayanuhu fi hadith 'Aisha wa ghayri sahabbai da suka rufa annabi a daki me yasa suka yi haka daga cikin dalilan sahabbai kamar yadda ita Aisha ta ce sun rufe shi a cikin dakin ne saboda tsoron kar a dawo a maida kabarin shi wurin ibada haka Aisha ta fadi a cikin hadisi tace daga cikin dalilan da yasa basu fito da kabarin shi sarari ba saboda tsoron ka a koma ana bauta wa Allah a wurin kabarin ko kuma a bige da bauta mishi walakin ba'd walakin waqa'a ba'dahum ma lam yakun fi hisabihim sai dai wani abu ya faru a bayan rayuwar sahabbai wanda bai taba zuwa cikin tunanin su ba zalika abin da ya faru annal walid ibn abdul malik wani sarki ne mai suna walid dan abdul malik amara sanata 88 bi hadmil masjid an-nabawi yayi umarni a shekara ta 88 akan a rusa masallacin annabi a lokacin yana so ya ƙara mai fadi wa idafatu hujari azwaj rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ilayhi cewa a rusa masallacin annabi sai a ƙara fadin shi ta bangaren inda dakunan matan annabi yake fa adkhala fihi alhujrata an-nabawiyya kaji yadda akai dakin da annabi yake ciki ya shiga amma ba haka ba a zamanin Uthman yayi kari Umar yayi kari amma dukkan su da suka tashi yin kari sai suka yi ta fuskar gaba da kuma ta bangaren dama bangaren hagu afwan ku kiyaye da suka tashi yin karin jama'a sai ba su yi ta daidai da inda ainihin wato kabarin yake ba sai suka yi ta gaba da kuma ta inda ainihin wato bangaren hagu yake ta bangaren makabartar baqi'a
dan haka sai masallacin sai ya ƙara kusantar makabartar Baqi'a, saboda an ɗiban sararin da ke tsakanin makabartar Baqi'a an hada da masallacin. Shi wannan sarki da ya zo, shi kuma sai ya ce a yi ƙari ta ɓangaren dama. To ta ɓangaren dama nan ne ɗakunan suke, don haka sai ɗakin ya shigo. A yaushe shekara ta 108, shekara ta 88 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Hujratu Aisha fasara al-qabr bidhalika fil masjid. Da wannan shikenan sai masalla kabarin ya waye gari, kun ga ya zama cikin ina kenan. Cikin masallaci. Wannan magana tana nan a cikin Tarihu Tabari a mujalladi na 5 shafi na 222 zuwa 223. Da littafin Al-Bidayatu wan-Nihaya wallafar Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin mujalladi na 9 shafi na 74 zuwa 5. Wa lam yakun fil madinati al-munawwara ahadun min as-sahaba hina dhaka khilafan lima tawahamahu al-ba'd. A wannan lokaci babu sahabi ko kwaya ɗaya a Madina. Ya kamata ku sani. Babu sahabi ko kwaya ɗaya, shekara ta 88. Babu sahabi ko kwaya ɗaya. To anan bari mu ji abin da Ibn Abdul Hadi din zai faɗi. Qala al-Allamatu al-Hafiz Muhammad ibn Abdul Hadi fi Sarim al-Munki. Babban malami Ibn Abdul Hadi ga abin da yace a cikin wannan littafi As-Sarim al-Munki. A shafi na 136 zuwa 137 yace wa inna ma udkhilatul hujratu fil masjid fi khilafati al-Walid ibn Abd al-Malik ba'da mauti ammati as-sahaba alladhina kanu bil Madina. A lokacin sahabbai kaf dake Madina sun rasu, babu sahabi ko kwaya daya. Wa kana min akhirihim mautan Jabir ibn Abdullah. Jabir dan Abdullah shine sahabin karshe da ya rasu a Madina. Wa tuwfiya fi khilafati Abd al-Malik. Ya rasu ne a lokacin khalifancin Abdul Malik. Fa innahu tuwfiya sanata 78. Sahabi na karshe ya rasu shekara ta 77. Bayan rasuwar shi da shekara 10 ne wannan abin ya faru. Na'am, 78 shekara ta 78 bayan hijira Jabiru ya rasu a lokacin sarki Abdul Malik. Daga baya shekara ta 88 ɗan shi ya zama sarki a lokacin yayin wannan bambarmar. Kenan bayan karewar sahabbai a Madina da shekara 10 aka yi wannan aikin. Jama'a mun fahimta? Wal Walid, shi kuwa ma Walid tawalla sanata 86. Kun ji shekara ta 86 ne ya dauki ainihin sarauta. Kenan bayan ya shekara 2 da hawa mulki ne yayin wannan aiki. Wa tufiya sanata 96 ya rasu hijira na da 96. Bayan ya yi wannan ɗanyen aikin da shekara 10 shi ma ya rasu. Don haka fakana bina'ul masjidi wa idkhalul hujrati fihi fi ma baina zalika. A tsakankanin wannan lokacin ne aka yi wannan ɗanyen aikin saka wannan kabari ko kuma ɗaki a cikin masallacin. Kaji ba zamanin sahabbai ba ne. To dan girman Allah ka je ka dauki littafin Tarihul Khulafa na al-Imam Suyuti ka karanta tukuna wane ne shi Al-Walid dan Abdul Malik din. Wani jabberin sarki ne, mugu, na daga cikin munanan ayyukan shi waɗanda zaka gane cewa dan yayi wannan aikin ko kadan ba sarki ne na sunna ba, da zaka ce to ai tunda sarki ne na sunna, a sarki ne na gargajiya kuma azzalimi wanda malaman tarihi suka bayyana. Saboda daƙiƙanci uban shi Abdul Malik yana ƙoƙarin ya iya larabci kafin ya hau sarauta, amma da aka tara mishi malamai suka saka shi a ɗaki, bayan wata 6 da ya fito dan abin da yake da shi kafin ya shiga ma ya watse. Da ya zo ya karbi sarauta sai ya zama jabberin sarki. Sai dauki Al-Qur'ani izu 60 yana fallawa haka, sai yayi tafa'uli, sai ballo haka, in ya fallo duk ayar da ya gani sai dubi me take cewa, sai bakan magana daidai da gurgurdan ayar, sai ya budo daidai inda Allah yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
duwani jabberi duwani mai kama kariya ya kadi shi kuma ya san shi jabberi ne mai kama kariya sai ya ce atuwa'idu kullu jabbarin anidu qur'ani kana gargadi ne ga duwani kangaralle mai kama kariya sai ya ce fa ha ana zaka jabbarun anidu to gani ni mai kama kariya ne idza ma ji'ta rabbaka yawma hashri faqur rabbi mazzaqani alwalidu yace in ka je wurin Allah ranar kiyama qur'ani ka ce walidu ya ya gani sai yayya gashi 60 ya watsar wannan kadan daga cikin danyen aikin shi kenan karanta littafin al-imam al-mawardi mai suna adabuddin wa dunya ka karanta littafin kuma as-sunan wal mubtadi'at dukkanin su sun dauko labaran sarki walid dan abdul malik da irin wadatan to yanzu wannan sarkin da yake haka dan ya dauki gidan matan annabi ya rushe ya hada da masallaci zakai mamaki yana da alfarma ga tauhidi ne yana da alfarma ga qur'ani to kuma barin ga ma wannan danyen aikin ma da sai ka karanta wancan littafin da muka fadi albidayatu wan nihaya mujalladi na 9 shafi na 74 zuwa da 5 ibnu kathirin yace siyasar kiyayyar alayen gidan annabi ce ta kai shiga haka a lokacin jikoki da tattaba kunan annabi da suka rage a garin sun tattaru sun tare kansu a cikin waɗannan ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wa sallama sai yake so zai kore su a garin sai ya rasa yadda zai sai ya ce abinda za a yi za a ƙara fadin masallacin kakansu su kuma sun fahimci ba haka bane sai suka ce in za a ƙara zamanin Umar ai ta gaba ya ƙara Uthman ya ƙara ta bangaren baki a ci gaba da ƙara shi ta nan mana su sun fahimci yana so ya kore su daga garin ne domin ba su da wani wuri in ba gidan kakansu ba to sai ya amfani da wannan siyasa sai ya miƙe a masallaci yace jama'ar musulmi yanzu nan za a ƙara masallacin manzon Allah cikin ku wanda yake da fili ba zai bayar ba kowa yace a za mu bayar ce to balle za a ƙara masallacin shi da cikin gidan shi jama'a ku taya ni tunani jama'a ga jikokin shi to sun hana sai aka ce a haba ku ko masallacin kakanku fa za a ƙara da Allah ku tashi mana siyasa ce sai aka kore su suka fita gari suna kuka shine aka bubbuge waɗannan ɗakuna aka shigar da su cikin masallacin kaji siyasar da ta sa siyasa ce az-zalima al-jabbara ta kai shiga yin wannan aikin saboda haka kai da zakai hujja da cewa yo ai ga masallacin annabi na dauke da kabarin shi tsindim to dan me za a ce kuma annabi ya hana na'am hani da ya tabbata ya hana wannan kuma tarihi ne ya faru daga baya kamar yadda idan a yau ka tafi sai ka je ka samu abubuwan da ake yi a kabarin dan hodiyo sai ka ga sun saba abubuwan da dan hodiyo ya karanta to sai ka ce to yaya sai a ce a abinda dan hodiyo ya fadi shine daidai wannan abin da ake yi kuma wani abu ne ya biyo bayan rayuwar shi Allah madaukakin sarki ya tsare mu na haka jama'ar musulmi kun ji waɗannan bayanai Allah ya kiyaye bayan nan sai babban malami Ibn al-Qayyim ya ce faslun hukmul halif bi ghairi Allah hukuncin mai rantsuwa da wani Allah rigiji gabci wai fa duk ana bi ana sakuto shirka ne da nau'o'in ta dan a bayyana mana dan mu guje ta ina hukuncin wanda zai ce ya rantse da tsumburbura ya rantse da kabarin sarkin musulmi ina wanda zai ce ya rantse da gabas da yamma ya rantse da kudu da arewa ina hukuncin wanda zai rantsuwa da kabarin kakan shi ina hukuncin wanda zai yi rantsuwa da kwaran kwatsa wannan babi zai yi mana bayani ne dangane da hukuncin mai rantsuwa da wani wanda ba Allah ba ina hukuncin kristoci da zaka ji ainihin krista in ya tashi rantsuwa sai ka ji yana rantsuwa da annabi isa ko yana rantsuwa the holy ghost ina hukuncin wadannan malam yace wa min ash-shirki bihi subhanahu ash-shirku bihi fil lafzi kal halif bi ghairihi kama rawahu al-imam ahmad wa abu daud anhu sallallahu alayhi wa alihi sallama annahu qala na daga cikin shirka a hada Allah da wani hada shi da wani a wajen lafazi kamar rantsuwa da wani shi rantsuwa da wani Allah kamar yadda hadisi yazo a cikin musnadul imam ahmad da sunan abi dauda annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yace
man halafa bi ghairi llahi faqad ashrak, wanda di ya rantsi da wani Allah to yayi shirka. Sahihul Hakim wa Ibn Hibban, al Imam al Hakim da Ibn Hibban sun inganta wannan hadisi, tabbas wannan hadisi sahihi ne. Wa min dhalika qawlul qa'il lil makhluqi ma sha'a Allah wa shi'ita, hakanan idan da wani zai ce wa wani ni fa ba abin da zai yiwu sai abin da Allah ya so kuma da abin da kai ka so, to wannan ma shirka ce. Abin da Allah ya so kuma da abin da kai ka so, ko abin da Allah da kai kuka so shi za a yi. Kama thabata anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala lahu rajulun ma sha Allah wa shi'ita, faqala aj'altani lillahi nidda, qul ma sha Allah wahda. Wani mutum ne ya ce wa manzon Allah ma sha Allah wa shi'ita, ku duba fa waye cewa fiyayyen halitta wanda yafi kowa duniya da lahira, yace ba abin da za a yi sai abin da Allah ya so da kuma abin da ka so. Sai annabi yace a ka sanya ni na zan abokin tarayya ga Allah kenan, qul ma sha Allah wahda, kace sai abin da Allah ya so shi kadai. Jama'a mun gane wannan, wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi al-Adab al-Mufrad, haka al-Imam al-Baihaqi da Ahmad daga sahabi Ibn Abbas. Jama'ar musulmi kun ji fa, har annabi bai yadda a gwama shi da Allah ba. To yanzu sai wani ya dauke ka ga Atifa, in ka ce bai halatta a ce sai abin da Allah da annabi ya so ba, sai ya ce annabi Muhammadin, sai ya ce eh bai halatta ba. Saboda ai kai kanka da ka tashi cewa kai annabi Muhammadin baka ce Allah ba, baka ce Allah Muhammadu ba, ashe Muhammad waye? Annabi ne ko to yana kasa da Allah, to ka a bashi daraja Allah, a aje komai a inda yake, shine adalci. Malam yace hadha ma anna Allah qad athbata lil abdi mashi'a, wannan fa annabi yana mai hana wannan magana tare da cewa Allah ya tabbatar da cewa bawa ma fa yana da mashi'a, bawa ma yana da nashi son, ka kauli kamar yadda Allah yace liman sha'a minkum an yastaqima, ga wanda ya so ya tsayu daga cikin ku. Ashe bawa ma yana da mashi'a ko? Amma kaga inda matsalar take shine in ka dauko mashi'ar Allah baka hada ta da mashi'ar bawa. Kenan ashe gaskiya annabi yana da daraja tabbas, amma in aka ce ga darajar Allah to ba a gwama ta da ta annabi. Inda mutane suke kuskure kenan, sai ka ce ka a hada Allah da annabi, sai ce a annabi bai da daraja ne? Annabi yana da daraja. Da annabi Musa ma da bai kai shi ba, Allah yana cewa wa kana inda Allahi wajiha, annabi Musa mai daraja ne a wurin Allah? Ga annabi Isa ma da bai kai annabi ba, Allah yana cewa wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, yana da daraja duniya da lahira, yana daga makusantan Allah. Waɗannan Musa da Isa kenan, ina kai ga annabi sallallahu alaihi wa sallama? Annabi ya fi kowa daraja cikin halittun Allah, amma bai kai darajar Allah ba. To in aka zo fadin darajar Allah, to ita kadai ake fadi sai ai shuru. In aka zo fadin muqami, to na Allah kadai ake fadi, ba a gwamawa. Kaji ko a kiran sallah baka taba jin an ce ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha Muhammad ba, sai dai a ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A tabbatar da uluhiyya ga Allah ibada, a tabbatar da manzanci gare shi. Kaga ko manzanci an yi stepping down, an sauke darajar kasa da ta allantaka haka. Amma ba za a ce ashhadu an la ilaha illa Allah, a sake cewa ashhadu an la ilaha Muhammad ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka kar ka sake Atifa ta dauki wani kawai wai zai tara maka jahilai. Yanzu nan annabi Muhammadu bai da daraja, sai a ce kakkai mana hayaniya. Annabi na da daraja, amma ana ce maka daraja annabi daidai take da ta Allah? In ya kafe kai ma ka kafe, in ya mike tsaye kai ma ka mike. Yo Bahaushe an haife ka a ƙasa Hausa, kai ma ka iya cika baki. Ya ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kawai Allah dai ba hayaniya ba ce kawai. A haife ka cikin Hausa, kai ma akwai kwaramniyar da baka iya ba ne? Do ta kwaramniya kai ma baka iya ba.
ce fa kaifa biman yaqulu to ina kuma ga wanda zai ce ana mutawakkilun ala Allahi wa alayka, idan ya zama bai halatta a ce ma sha Allah wa shi ita ba, a ce wa annabi abinda Allah ya so da abinda Allah ya da abinda ka so, ina kuma ga wanda zai ce na dogara ga Allah kuma na dogara gare ka, wa ana fi hasabillahi wa hasbika, ni ina cikin rufin asirin Allah da rufin asirin ka, wa mali illa Allah wa anta, ni fa bani da kowa sai Allah da kai, wa hadha min Allah wa minka, wannan alheri dai daga Allah ne kuma daga gare ka, wa hadha min barakatillahi wa barakatika, wannan na daga cikin albarka Allah da albarkarka, wallahu li fis sama wa anta li fil ardi, Allah nake da shi a sama kai kuma a ƙasa, aw yaqulu ko kuma yace wallahu wa haya wallahu wa hayatu fulan, Allah a wallahu wa hayatu fulan, wato Allah da rayuwar wani su ne suka tsaya min, aw yaqulu ko yace nazaran lillahi wa li fulan, ina mai bakance ga Allah da kuma wani, aw ana ta'ibul lillahi wa li fulan, ko ni mai tuba ne ga Allah kuma mai tuba ne ga wani, aw arjullaha wa fulan, ko ina fatan rahama daga Allah da kuma wani, wani hawi zalika da makamantan haka. Malam yace kaga duk waɗannan lafuzan ba daidai bane ka yi su, to fawazin baina hadhihi alfazi wa baina qawli alqa'il, sai ka gwada waɗannan maganganun duk dai ka ji ba su halatta ba ko, to ka gwada su da waɗanda kuma ma mai magana zai ce ma sha Allah wa shi ita, thumma anzur ayyuhuma afshah afhash, sai ka dubi cikin su biyun wacce ce tafi muni, ma sha Allah wa shi ita fa bata kai munin ana mutawakkilun ala Allah wa alayka ba, amma duk da haka manzon Allah ya kiyarda a ce ma sha Allah wa shi ita, malam yace ya tabayyana laka al'amari zai bayyana gare ka anna qa'ilaha, wanda yake cewa ana mutawakkilun ala Allah wa alayka wa ana fi hasabillahi wa hasabika, zaka gane cewa aula bi jawabin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ma yafi dacewa da waccan amsa da manzon Allah ya bayar liqa'il tilkal kalima, ga wanda ya faɗi waccan kalma yace wa annabi ma sha Allah wa shi ita, bata kai munin ana mutawakkilun ala Allah wa alayka ba, amma annabi ya bashi wannan amsa, to ashe amsar ma tafi cancanta ga wanda yace ana fi hasabillahi wa hasabika, ni ina cikin rufin asirin Allah da rufin asirinka, wa annahu idza kana qad ja'ala lillahi niddan biha, idan ya zama wanda yace ma sha Allah wa shi ita ya sanya wa Allah abokin tarayya kenan, fa hadha qad ja'ala man la yudani rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi shay'in min al-ashiya, to yanzu wanda ya dubi wani kuma wanda ba manzon Allah ba yace mishi ma sha Allah wa shi ita ko ana fi hasabillahi wa hasabika, yanzu wannan kuma ya gwada Allah kenan da wani wanda yake kasa da manzon Allah, balla allahu an yakuna lahu min a'da'ihi, meiwa ma ya zama wannan na daga cikin makiya manzon Allah ne ko makiya ne ma ga Allah, ya zama su ne yake sanya su su zama niddan li rabbil alamina, su zama su ne abokan tarayya ga Allah ubangijin halitta, in ya zama manzon Allah shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa san Allah, amma in aka daidaita shi da Allah a irin wannan matsayin an yi kuskure, ina kuma wani wanda zai ɗauko wani na ƙasa da manzon Allah, ko kuma ma mai yiwuwa wanda za ka ɗauko ɗin wani maƙiyin Allah ne ko maƙiyin manzon Allah ka ce ka daidaita shi da Allah, in ya zama daidaita manzon Allah da Allah a irin waɗannan lafuzan ya zama nidda, ya zama mai, ya zama abokin tarayya, ina kuma in ka ɗauko wanda yake ƙasa da manzon Allah ko wanda yake maƙiyin Allah ko maƙiyin manzon Allah, dan haka sai malam ya ce fasujudu, dan haka kaga sujuda wal ibada da ibada wat tawakkul da dogaro wal inaba da komawa ga Allah wat taqwa da tsoron Allah wal khashiya da razana daga azabar Allah wat tahassub da fatan rufin asirin Allah wat tauba da tuba wan nazar da bakance wal halif da rantsuwa wat tasbih wat takbir da yin tasbihi da kabbara wat tahlil da fadin la ilaha illa Allah wa tahmid da godiya ga Allah wal istighfaru da istighfari
wa halqur ra'si da aske kai khudu'an dan kankan da kai wa ta'abbudan da kuma ibada ga Allah wa tawafu bil baiti da kewaye dakin Ka'aba wa du'a'u da yin addu'a kullu zalika mahadun haqqullah duk wadannan tsantsar haƙin Allah ne ba mixed karka gwama wani a ciki ka biyo abubuwan nan sujuda ibada dogaro komawa tsoron Allah neman rufin asiri tuba bakance rantsuwa tasbihi istighfari aske kai domin ibada dawafi addu'a tsantsa Allah akewa la yuslihu wa la yanbaghi li siwahu min malikin muqarrabin wala nabiyyin mursal wadannan abubuwan basu dace ba kuma basu cancanta ayi wa wani wanda ba Allah ba koda malaika jibril ne dake kusa da Allah koda annabin Allah ne dan aikin Allah kama annabi bai halatta ayi su ba darajojin Allah ne kadai wa fi musnadil imam ahmad malan yace jawabi yazo ko hadisi yazo a cikin littafin musnadul imam ahmad anna rajulan utiya bihi ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qad aznaba dhanba wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah yayi laifi falamma waqafa bayna yadayhi da aka tsaida mutumin gaban annabi qala sai yace Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila muhammadin ya Allah gani ina tuba zuwa gare ka amma fa ni ba tuba nake ga muhammadu ba fa qala sai manzon Allah yace qad arafa alhaq li ahlihi ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba kuma ya ba annabi bai fushi ba annabi bai fushi ba yayi laifi ne aka kawo shurun manzon Allah da yazo sai yace ya Allah gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba sai manzo Allah ya ce yayi daidai ka san darajar mai daraja shikenan ranar da dan shi ya rasu aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama sai yayi daidai da rana ta yi husufi rana ta yi husufi ga dan shi ya rasu mutane sai suka ce turkashi wannan da babban mutum ne dama su a jahiliya sun kudurce in ka ga rana ta yi kusufi ko wata to wani babba ne ya rasu sai suka ce ai wata ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim dan annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi rana da wata ba sa kisfewa dan wani ya mutu ko dan an haifi wani ka duba imani irin na manzon Allah da tsaida komai a inda yake a ce kai ne shehi ko sayyidi ko imami danka ya rasu sai jahilan gari suka ce ai saboda karama mutuwa danka ne rana te husufi sai ga kana kada kai kamar jangwala gwada ai dama ba mun ga muku ba kun fara gani ai ƙaryar banza wallahi ƙarya kake na lai ina fata an gane duk darajar Allah madaukakin sarki karka taba runtunta ka ba wani ka barwa Allah matsayin shi a cikin haka shi kuma Allah shi yake raba matsayi kai kuma sai ya baka babu wani mai daraja da saboda wani ya rasu rana za ta yi husufi amma saboda wannan muguwar aqida jama'a muna yara a kasar nan 1970s hayya salasi ya rasu sai rana ta yi husufi a wannan ranar a nan Najeriya nan a Zaria aka kewaya ana cewa turkashi dama an ce jikan annabi Sulaiman ne kaga ga rana ta husufi saboda shi Allahu akbar a lokacin akwai karancin malaman tauhidi haka magana ta ta yaduwa haka 1970s hayya salasi ya rasu amma hayya salasi ba ma guje ne ma'ana saboda rashin sanin Allah idan rana tana husufi saboda mutuwar bayin Allah sai ta husufi saboda mutuwar wani ba ma guje shi yasa 1980s bayan shekara 10 da wannan abun aka turo tashar BBC lokacin Musa dan Juma ne yake amsoshin tambayoyinku suka turo tambaya sai ya bugo Abubakar gumi waya ana tambaya shin ina gaskiyar cewa hayya salasi jikan annabi Sulaiman ne Abubakar gumi yace ƙarya ce ma wannan magana ba ta da asali ma maganar banza ce saboda haka jama'a kar ku ruɗa mutane game da al'amarin addini
tauhidi shine abu mafi haske dan haka dauda ta fi makalkalewa da shi. Ka duba cikin rigunanka duk sanda kake da rigar da tafi kowace haske ta fi daukan dauda, to tauhidi yafi komai haske. Saboda haka duk wata dauda ta nemi shi barazana sai kai taka tsantsan, kamar yadda in ka sanya fararen tufafi sai kai taka tsantsan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan mutum ya fada wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan kalma, Annabi bai ji zafi ba. Yace me qad arafa al-haqqa li ahli, ya san darajar masu daraja. An kawo shi ne ya tuba, yace shi ba zai tuba ga Annabi ba domin zunubin da ya Allah yi wa, dan haka yana tuba ga Allah amma baya tuba ga Annabi. Annabi yace kai daidai ba kai laifi ba. In kai ne yanzu ka ce to ba a karbi tubanka ba, mu din kare na mu. A ko daya shi Annabi yana yin daidai ne yadda ake yi, kawai ba matsala. Shi yasa wata rana kawai sai wani ya gan shi aka ce ai ga Annabi, sai hauma kyarketa, ice hawin ala nafsik, saukakewa kanka. Shi ce yake da yake jin labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai gan shi ne yana tafiya kamar bukka, ya sanya malin guda tara da alkyabba guda bakwai, sai ga Annabi na tafiya kamar yadda kowa ke tafiya. Sai aka ce wannan, sai kuma ya hauma kyarketa. Annabi ya ce hawin ala nafsi, innama ana ibnu imra'atin fi makka kanat ta'kulul qadid. Ya ce wata mace ce a makka ta haife ni, wanda in aka gasa tsire aka bata maci take yi, ba wani abu, normal, ordinary. So karka taba tunanin daukar darajar da ba tashi ba shi ita ce za ta sa ainihin ya zama yana da wannan darajar. A'a, ayi komai yadda ya kamata. Na gaya muku munasaba akan haka jama'a. Mun je taron hukuma Alhazai wata shekara, yau kamar shekara uku ana tattaunawa. Shi shugaban hukuma Alhazan dan boko ne, sai ya ce malamai ku rinka wa mutane jawabi na gaskiya, saboda an yi wani abu amma mu ba malamai bane, ku gaya mana wannan abun daidai ne. Ya ce wata shekara ce aka isa Madina kafin aje aikin hajji, sai aka fara zuwa Madina. Kaga Alhazai masu tafiya da wuri ke, wani ana zuwa Madina kawai shikenan sai ya daka da gindi sai ya fadi kamar dan shayi. Alhaji lafiya yace jikin shi ya mutu, to yaya jiki ce ai shi tunda ya ga masallacin Annabi, kabarin Annabi, shikenan jikin shi ya mutu. To Alhaji za a yi sallah azhar, yace ba zai iya ba. Saboda me? Saboda shauki, kaunar manzon Allah ta kashe mishi jiki, ba zai iya sallah azhar ba. To haka ya zauna baya yin sallah. Aka zo tafiya aikin hajji ya kasa, jikin shi ya mutu, da an daga shi sai koma nan. Shine sai ya ce malamai wannan daidai ne, sai nace ba daidai bane. Sai wani ya zumbura baki, sai can da ya samu damar magana. Yanzu nan kaunan manzon Allah ta hana mutum yayi aikin hajji a ce ba daidai bane, ce ba daidai bane. Nace sahabbai ashe mutuwa suka yi da suka tafi hajjin tare da shi, da sai su ta mutuwa a hanya tun kafin a kai, sai su ta zubewa. Yaya su ce shauki? Haba komai a rinka yin shi daidai mana. Ina fata an gane. Shi yasa da'awa a kasar Hausa, ba a haife ka a kasar Hausa ba, akwai matsala al'amarin garin nan, sai dai dan garin nan, kasa Hausa sai dan Hausa. Ina fata an gane. Ba ku ga Dr. Ahmad Muhammad ba BUK, gashi professor a hadisi, Bahaushe ne pul, ba sakkwace, amma da yake ba a haife shi a kasar Hausa ba, cikin kasar Ghana aka haife shi. Da yazo ya fara da'awa sai suka yi ta bashi wahala, saboda mutanen Ghana one way ne, da an faɗa musu gaskiya kawai bi suke. Amma Bahaushe sai an yi panel beating tukuna. To in yazo sai ya faɗa, in ya faɗa sai su yi musu, sai ce ga abin, sai su ce ina, ce ba haka ake yi ba. Sai suka yi ta bashi wahala, ya yi ta zazzabi, wallahi akwai lokacin da sai da ya kwanta kwana tara zazzabi. Ya ce ga abu a Sahihul Buhari an faɗa. Na ce a dama ai muna faɗi a Buhari ne suke cewa ƙarya ne. Ya ce a ga abu ana karanta a kowa yana gani. Na ce tuntuni mu haka muke karanta musu, haka ake yi. Na ce mu da aka haife mu cikinsu kaga kyap, ba zazzabi ba ciwon kai, mun saba da su.
da'awa a ƙasar Hausa tana daukan fuskoki da dama, shi yasa an ka je ka kare rayuwarka a Saudi, an ka to za kai da'awa anan, in ka to da tunani irin na Saudi Arabia sai kai ta shan wahala, saboda a can kawai za a bude ne a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a fashe da kuka sai kowa ya bi ina a ƙasar Hausa ne, sai an gaura mai mari tukuna, an gaura mai mari tukuna, sannan zai ce a taya karawa kallon na fahimta ya za a yi. Faslun, malam ya ce a shirku fil iradati wa niyyat, ya ce ga kuma wani fasli dangane da shirka a irin yadda shirka take shigowa cikin nufi. Allahu akbar, ka nufi dan Allah sai shaidan ya zo ya sako maka wani, ka kudurta niyya za ka yi abu saboda Allah.